rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwana barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haduwa a cikin wannan channel mai albarka. Idan wannan ne farkon shigowanka wannan channel, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribe sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Mun gode da kasancewa da Arewa International. Thank you so much. Yawa sannan kuma muna wa kowa barka da sallah, da fatan an yi sallah lafiya. Allah ya amshi ibadunmu, ya biya mana bukatunmu, ya sanya mu cikin waɗanda zai yanta a wannan wata mai girma da ya gabata. So a bidiyon mu na yau za mu nuna muku yadda mutum zai gano password na Facebook ɗin kowa ba tare da wancan ɗin ya sani ba, ko abin da ya shafi haka. Za ka gano password ɗin Facebook ɗin shi, kai ta hawa Facebook ɗin ba tare da shi. Da farko ka shiga cikin browser na wayan wanda kake so ka bibiya ɗin. Misali ka karbi wayan shi, sai ka danna kawai ka shiga browser na Chrome. So za ka buɗe kamar haka, yana buɗewa kamar haka. Misali gashi nan paste ɗin browser ɗinmu. So sai mu zo mu nan wurin, wannan wurin column uku da suke nan ga sunan a ɗan gefe daga sama na, to za ka gan su sai ka taɓa su. Bayan ka taɓa su ga nan wurin da aka sa setting, sai ka taɓa setting. Kana taɓa setting zai kawo ka wannan page ɗin. So ga nan wurin da aka sa password, sai ka danna password. Kana danna password zai kawo ka shi wannan shafi a wurin nan kenan. So sai ka yi ƙasa, ka yi ƙasa. So ga nan duk wasu wurare da kai login Facebook naka ko abin da ya shafi haka, ga nan kuma password nasu. So duk nan idan ka danna ka buɗe shi, za ka ga password ɗin ka aure ɗin. To da yake Facebook da yawa sun hau kan wayan nan, ga sanan da daman su, don haka za mu zaɓi guda ɗaya mu shiga mu duba password ɗin shi wannan Facebook ɗin. To za mu danna akan wannan Facebook na farko, sai mu buɗa mu ga password ɗin shi. To da farko gashi nan ya kawo mu wurin da ya sa mana user name ɗinmu. Misali gashi nan shi ne suka sa number wayan aure, sannan kuma sai password sai suka sa shi a ƙasa shi ma. So yanzu idan muna so mu buɗe wannan Facebook ɗin, za mu yi copy ɗin wannan password ɗin, sai mu je mu yi pasting a wurin Facebook, sannan mu yi copy wannan number mu sa a wurin name. Can wancan password ɗin a wurin password na Facebook, can kuma wurin username ko kuma email ko number. So sai mu sa. So amma muna so mu gano password ɗin ne, misali ba pasting muke so mu je mu yi ba. To muna so mu gano password ɗin, sai mu danna wannan alaman idon ga ta nan kamar yadda kuka ganta, ga ta nan. Sai kuma mu danna alaman idon. Idan muka danna alaman idon zai buɗe mana password ɗin mu ga menene a wurin. So ni kuma za ku ga wurin yayi baki, ba za ku ga me za su nuna muku ba, saboda duk shigowar da ka yi ni cikin wayata da recorder, to za ta nuna maka cewa wurin blank ne, ba za ta buɗe maka ka ga menene a wurin ba. Da haka ba za ku ga menene password ɗin ba. So amma dai ta haka ne za ka buɗe password ɗin. Kana danna wannan alamar idan zai buɗe ma password ɗin. To gashi nan ni yanzu ya buɗe min password ɗin, da yake na zo ni wurin ku ba za ku gani ba. Yanzu haka yayi baki ne, na san ku ba kwa gani, amma ni yanzu gashi nan ina ganin shi a idanance. So kai ma in ka je ka wurin za ka ga ya buɗe ma. To hanyar da za ka bi ka gano password ɗin kowa kenan. Za ka iya karɓar wayarsa kawai, kana danna kawai ka je ka sa wurin kawai ka buɗa. Ko da misali ma da akwai password, sai ka ce masa ka ɗan manta, kana ɗan duba wani abu, wayar ta koma password, so sai ka bashi sai ya cire ma. Sai ka bashi, ko kuma ka ce ɗan faɗa min password ɗin wayar naka, sai in ɗan cire, ko abin da ya shafa ka, sai ka ga ka cire ɗin kuma ka kalli password ɗin kowa. Insha Allah wannan ita ce hanyar da za ka duba password ɗin mutum na Facebook ɗin shi a wayarsa ba tare da ya sani ba. Mun gode da kasancewa da Arewa International. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan channel mai albarka domin samun shirye-shiryenmu mai ƙayatarwa. Thanks so much.